wuce mana. Ku raka shi mana. Su baba ne. Ana bar mana marasa ji kamar su baba ne. Kai da kajinka mu kwace mu cinye kai magana don yawa ne. Assalamu alaikum ya ƴan uwa musulmi. Bayan Allah wata ƴar tunatarwa ce da ni a matsayina na musulmi ya kamata inda zan wuce na gar wannan magana. Haba ɗan uwa musulmi ga ka saurayi matashi ka zo kai shiga irin wannan ta ƴaƴa mata wanda kuma Allah subhanahu wataala ya hana mu shiga irin ta ƴaƴa mata. Yanzu kai kuma bawan Allah ga kai da girman ka babba da kai ka zo ka shiga da wannan riga mara dogayen hannu yanzu an kira sallah ya za ka yi kai kuma bawan Allah ka dube ka zo ka tara su wani abu tsake kanka su ma kai ba tsuntsu ba haba ban Allah ke kuma ga kina ƴa mace kina zuba cikin balgakin zuwa ya kamata mu dinga gyara rayuwar nan saboda mun san lokacin da mu tafi jama'a a dinga gyara Allah Allahu akbar assalamu alaikum dan uwarka mu zaka mawazi mu zaka mawazi wallahi babu komai daga nisha Ali wallahi babu guzuri babu komai wallahi bayan Allah ku ya ce Ke dakata mana. Ku raka shi mana. Kai kowa aje abin da ke hannun shi. kai baba ka san sunan wayan nan ba me sunanta wannan ita ce alkatala ai ba ku taba jin labarin ta wani kai ƙarya kake wannan sunanta Samson ƙarya kake kai ƙaramin mashayi Kai kuma na shiru mana. kai karamin mashayi ne wannan atana ban san ko ta zo na ja ba in ka ji yunwa ga gane kana danna wasu lambobi ka jona cajin point a wacin ka dai ka kul ka koshi ƙarya kake ya ce mana wallahi kai ƙaramin mashayi sarka fa mai Ni na kwanciya a jikina ni dan kai mana sai babba barkan ku. biyo da kai ta layin nan baka san na hana bi ba. Oje to ya hakuri miss call aka samu. Kai same shi. Kai me ya faru ne? Caje kanka mana. ma ba zuwa ta nan gurin ba A to wani caje kai ya me ya zafi? tunda ka biyo Yana tsaye kasa. kai me ma wandan kadin nan ma na ga ya wani kumburo caje kanka mana In caje kaina ni ba zan iya caje kaina ba akwai matsala ne. baka ji ne Kai inna ni kana daga ne tashi. mene Bom ne ya ji. ba kai ne da kuka ba ni da kuka na Allah na annabi yanzu ya zai wallahi sai da mama na tace kuma gashi na Yanzu ka san me za yi? Yanzu kawai abin da za yi yanzu ni tun da na riga tafiya zan yi kawai. Yanzu bari in danne shi kawai kawai. Ba matsala ba tashi kawai. ba ba komai Ba matsala. Ba zan mutu ba? Ba za ka tafi Ba ba. zai tashi ba? Ni kaɗai zan wuce. sai na zan bi Ta ina ka biyo? ta san To buta nan, Na buta gode. can din. Allah ya albarka To shi ce. Iska kawai.